ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A 'yan uwa, ba tare da bidiyon ya tsayi ba, yau za mu kawo muku bayani ko labari akan yadda za ka iya nan kana kallo nan ma kana kallo, yadda za ka iya raba screen ɗin wayarka wato bi kenan. Nan kana wani abun naka daban, nan ma kana kallo. Wataƙila nan kana game, nan kuma kana WhatsApp, ko kuma nan kana WhatsApp nan kana Facebook. To kamar yadda kuke gani, mu shiga zuwa cikin bidiyon. Kamar misali yanzu idan na zo haka sai na zo nan, yanzu nan WhatsApp ɗin nan kamar haka, sai in taɓa WhatsApp, gashi na shige shi kamar haka. To ya za a yi? Ina WhatsApp, so kuma ina so kuma na rinƙa yin Facebook kuma. To ya zan yi? Sai ka zo nan wajen nan wannan alamar kenan, sai ka danne ta. Kun ganta nan ta split, sai ka danne ta. Kun ga ya rabu gida biyu. To me ya za a yi? Ka je ka ɗauko Facebook. To abin da aka yi sai ka minimize, sai ka fita free gaba ɗaya. To bai gudu ba, abin ka yana nan. Sai ka janyo, sai ka buɗe datar ka. Kamar yadda kuke gani na buɗe data ta. Sai na scrolling, sai na ja sama haka. To na shiga sama. Me zan yi? Sai in zo wajen Facebook haka, sai in taɓa Facebook. Kamar yadda kuke. To kun ga gashi. Kun ga message yana shigowa a Facebook, a WhatsApp, sannan kuma ga Facebook ne zan buɗe shi. Kamar yadda kuke gani gashi. Zan iya komai a WhatsApp ɗina gashi. Gashi haka nan. Saboda yake in sun network ne sai a hankali. Gashi dai kun gani sauƙaƙƙiyar hanya. Gashi dai nan ina WhatsApp, Facebook ɗin kuma kun ga ya ɗan ƙi buɗewa. Kamar yadda kuke gani, wannan ita ce sauƙaƙƙiyar hanyar da za ka bi. Nan kana WhatsApp, nan kana Facebook, ko nan kana kallo, nan ma kana kallo, ko kuma nan kana wani abu, nan ma kana wani abu. Wannan ita ce sauƙaƙƙiyar hanyar yanda ba sai ka sha wahala ba. Kamar yadda kuke gani ga Facebook. Kuma ba ma sai iya Facebook, za ka iya minimize ka fito haka. Ka zaɓi wannan. In misali za ka yi kallo ne, za ka taɓa MS Player kamar haka. Sai ka zaɓi kallon da kake so. Kamar yanzu bari in zaɓi kamar kallon da nake so. Kamar yadda kuke gani gashi. Na zaɓi kallo. Kun ga ashe yanzu kaga ina WhatsApp, kuma in na ga dama zan rinƙa yin ina kallo na. Kun gani? Wannan ita ce sauƙaƙƙiyar hanyar da aka bi. Ko ka yi Facebook ko WhatsApp, ko kana wani abu dai duk gashi nan. Sai abin da kake so shi za ka yi. Yanda kuke gani shi nan. In game ne ma za ka shiga. Ko me kake so, ko me wani application kake so, za ka iya shiga. To 'yan uwa, a nan dai muka kawo ƙarshen bidiyon. Da Allah, idan wannan shine zuwan ka channel ɗin na farko, da Allah ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, domin hakan zai bamu dama mu ci gaba da kawo muku videos na technology masu daɗi masu kyau. 'Yan uwa mun gode.